Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. A yau za mu yi magana akan salon yaƙi na asymmetric warfare. Kamar yadda yaƙi yake gudana yanzu tsakanin ƙasar Amerika da Iran, ko na ce ana haɗin gwiwa tsakanin Amerika da Isra'ila suna yaƙin ƙasa kamar Iran. Duk da cewa za ku ga Amerika duk duniya ba wanda ya kai su ƙarfin wato soja. Suna da jiragen yaƙi masu tsada, suna da jiragen yaƙi masu tasirin gaske a bakin daga, amma duk da haka kuma ba wani alama akan cewa za su iya cin nasara akan Iran ko kuma a ce sun durƙusar da Iran har zuwa ƙasa. To menene sirrin? Sirrin shine sirrin amfani da salon yaƙi wato dabarar yaƙi ta asymmetric warfare, wanda shine sirrin Iran a wannan faɗa da ake fafatawa. Yawwa, me wannan asymmetric warfare ɗin? Asymmetric warfare amfani ne da wani salo da dabarar yaƙi wanda bature ke kira ka dinga hitting target of interest. Iya abin farmakin da kake da muradin ka kai ma hari kawai za ka kai ma, saboda abin karawanka ya fi ka ƙarfi, maimakon ka yi fito na fito da shi sai ka dinga samun inda kake son ka dinga kai ma hari. A'a, kadarorin shi ne a yankin, ko kuma ofisoshi ne, ko base ɗin sojojin shi ne, irin waɗannan dai da sauransu, saboda ka illata shi ka raunana shi. To yanzu bari mu dawo gabas ta tsakiya, waɗanda ke wakana tsakanin Iran da kuma gefen haɗin gwiwa na Isra'ila da Amerika. Za ga gefen haɗin gwiwan Isra'ila da Amerika sun fi gefen Iran ƙarfi in za ka duba irin girman sojin su da kuma makaman da suke amfani da su, irin su F-35, F-15, F-18, F-20 something, B-1 bombers, B-2 Spirit da sauransu. Su kuma Iran da ku samu suna amfani da missiles ne kawai, kuma missile ɗin ba wai long range missile ba, a'a daga short range, middle range da sauransu. Amma kuma duk da haka sun yi nasarar tashin sansanonin Amerika irin su Bahrain, Qatar da sauransu, da kuma radar system da suka musu asara a dai yankin Arab Gulf countries ɗin. Kana kuma za ku iya ganin su ma Isra'ilan ba a bar su ba, su ma an shiga biranen su an musu barna da sauransu sosai, saboda Iran ta kasance ita ce babban misalin iya amfani da salon asymmetric warfare yanzu da ake magana a duniya. Amma amfani da wannan salon yakin ba wai mutum dan kana da rauni shikenan za ka yi amfani, a'a sai kana da jajircewa, kana da haƙuri, sannan kuma ka san abokin gabanka sosai, shine za ka iya cin galaba da shi, saboda ba za ka iya fito na fito da shi sakamakon ya fi ka ƙarfin soji. To baya ga asymmetric warfare akwai wasu dalilai guda biyu da ake ganin Iran ta zama jan ido ta gagara sani da su. Dalili na farko shine dalilin lissafi wato mathematics. Idan za ku duba Iran suna amfani da Shahid drone, Kamikaze drone, da kuma irin short range missile da kuma medium range missile, wanda gaba ɗayan ka lissafin kuɗin su za ka ga masu arha ne, ba za su wuce $10,000 zuwa $50,000 ba, amma sai tasirin gaske. Shine masana suke tunanin ai duk wani hari da Iran suka kai nasara ne a gare su. Dalilin su na faɗa haka shine idan Iran ta kai hari, idan aka bar shi ya dira, zai asarar rayuka da kuma asaran kadaran da aka kai ma hari. Kamar misali muna ganin inda mutane suka mutu a Tel Aviv da yawa, West Bank da sauransu a cikin Isra'ila, da kuma asarar gidaje da inda aka kona da ofisoshi, Ghana kuma da sansanonin Amerika da wasu kadarorin su da ke yankin Arab Gulf countries ɗin haka da sauransu. To in ya sauka kun ga asara ne, sun cimma target. Idan kuma bai sauka ba, wannan makamin na $10,000 zuwa $50,000, wannan interceptor da za su yi amfani da shi Amerika yana kwasan ɗinsu da kan miliyan 1 na dala zuwa miliyan 5 na dollars. Shine za su yi amfani da interceptor su buge shi, ko kuma su yi amfani da missile ɗin da ke cikin jirgi su tara wannan makamin da Iran suka kawo. Yanzu ka harba mutum abin 50,000 ya sa abin miliyan 1 ko miliyan 4 ya tare, ko miliyan 5, kaga ai yayi asara. To gefe na ɗaya wanda yanzu Amerika ana magana cewa a cikin kwana 6 na wannan yakin, kwana 6 kacal sun kashe biliyan 11, sama da biliyan 11 gurin kai farmaki da tare farmakin da Iran take kawo musu, wanda a yanzu abin ya fara ba zai haifar ma Trump da ni ido ba a cikin gida. An fara korafe cewa kuɗin me yake da suna taxpayers money, wato kuɗin harajin mutane da shi ake zuwa ake yaɗin Isra'ila da shi. To kun ga wannan asara kenan, Iran ta yi nasara ta wannan gefen kenan. To gefe kuma na biyu shine kankat, wato shine gefen tattalin arziki wato economy. In za ku duba ku gani Arab Gulf countries, man da ake samu a gefen su shine wato oil and gas ɗinsu shine makamashin da ake amfani da shi kashi 20, wanda duk duniya suke amfani da shi, ta nan ake fitar da shi kashi 20 na wannan, wanda wannan hanyar da za a wuce na Strait of Hormuz yana ƙarƙashin ikon Iran ne, wanda yanzu sun hana kowane jirgi wucewa dole sai da lamuncewansu. To wannan abin ya yi mutane illa sosai, ba ma Isra'ila da Amerika ba kaɗai, kowa a duniya yana jin zafin abin nan. Mun ga yadda man fetur ya tashi a duniya, ko ina makamashi ya tashi, gas ya tashi. In ka je India ma wasu restaurant ma suna ma amfani da itatuwa ne maimakon gas. To yanzu duk duniya an ji ɗumi saboda sakamakon wannan gurin Iran sun tara gurin nan, farashin mai ya tashi. Wannan gefen kaga sun yi nasara ta gefen tattalin arziki. Amma menene ra'ayinku? Sai ku faɗa mana ra'ayinku a comment section.